sayyidul wujudi, ni kai nake bida manzo na ya sayyidul wujudi. Allahn da yayi mutum yayi aljan shi ne nasa a fari, shi yayi saman bakwai yayi kasai don shi nake sururi, shi yayi maza yayo ƴan mata kowa ya masa tsari, don shi muke ta jujjuyawa fil laili wan nahari. Allah daɗo salati kun sahibul ayati, Allah ka sa sahabben annabi masu asaru sujudi. Ni kai nake bida manzo na ya sayyidul wujudi. Tilas in gaida jagora na jikansu al'aminu, shehin mutum da aljamma na shehin mu altijanu, ya gausu kai nake son kallo dukkan tsayon zamanu, ya ƙurratul ainaini futuhat jawon kusa ƙarinu, babanmu Allah saka shai Yusuf na zaɓe ka, ina gaida shekana shai Yusuf na so ka fil fu'adi. Asa Fadimatu ya mardiya mamanmu ummu Zara, don ku ilahu ke wahalitta maulati ya munira, don Allah na da ainin komai don sayyidin mu nura, don Allah ɓangaren shu'ara uki ƙaran dubun dabara, don Allah ce na ɗauka birnin ku ne a Makka, labbaiki sayyada ma'asuma jar sayyadil wujudi. Ni kai nake bida manzo na ya sayyidul wujudi. Salamun alaika sirrin sirri ya kanzul asrari, salamun alaika gatan gata a cika mini buri, salamun alaika wayo Allah wutan so na da ɗaruri, salamun alaika tsiran tsira kai ne nake wa shiri, ya shugaban halitta kai ne ka tsaga wata, wallahi baɗi ni zahiri na kai ne nake muradi. Ma'aiki da kai muke juyawa ya shugaban halitta, ya sayyidil wara kalle ni ka ɗauken dukan wuyata, ya katibun nubuwati yasin mai son kashi ya futa, gatan da annabinmu ya yo mana wane mutum ya furta, ka ce min na zo na zauna raudanka na Madina, shirya ka zo ziyara na kai da na cika muradi. Ni kai nake bida manzo na ya sayyidul wujudi. Wai ga mu duba karnin baya me aka yo gare su, kaman jama'an su annabi Salihu ya rabbu yayi akan su, akan taguwa akai musu tsawa ga raurawa akan su, an hallaka su ikon Allah ai da mashi yayo su, fa asbahu ku gane fi darihin hakan ne, ai jasimina an gama aiki ku duba aya ibadi.
tabbas ko zai yi raddi. Taka ka ƙara jujjuyawa duk kaunu ba kamar ka, kai ne kai wa bayi inuwa duk an ci arzikinka. Ruhi da rayuwa jasadina dukkansa a gare ka, labbai ka duk isar manzanni na ƙas da ƙaddarinka. Idanunmu sun makanta, kunnenmu sun kurumta, ba sa gani da ji sai annabi kalle mu zulwujudi. Ni kai nake bida manzo na ya sayyidul wujudi. Ya Rabbu don isar mulkin ka ka ƙaran dubun basira, don sujjadan da annabi ya yi ma kai luɗɗufi na rera, don faɗi matu aimin komai labbaiki ummu zara, don martaban su shakti jani gaban sutura na ɗaura.